Barka ka dai jama'a, assalamu alaikum. Masu kallo za su san cewa yaya aka samu ɗalibai a kan su. To jama'a assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah, kuma ina so in gode wa dukkanin 'yan kwankwasiya reporters, daga shugabanni zuwa magoya baya da duka ma'aikata waɗanda a cikin wannan 'yan shekaru kuka haɗa kai kuke aiki ba dare ba rana domin wayar da kan al'umma da ɗora su akan layi madaidaici wanda yake zai taimaka wajen inganta rayuwar al'umma a wannan duniya tamu da ma a lahira. Saboda haka ina taya ku murna, domin na san kwanan nan kuka cika shekara 4 ko? To muna yi muku murna shekara 4, shekaru masu amfani, ba yawa ne da su ba amma sun yi amfani. Kuma kwankwasiya reporters kuna ɗaya daga cikin filoli na kwankwasiya a wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Muna ganin irin aikace-aikacen da kuke yi, musamman na talabijin, da kuke hira da al'umma, da kuke kawo wasanni na nishaɗantarwa da ilimantarwa, da kuma wasanni da sauran abubuwa da yawa waɗanda suke inganta rayuwar al'umma, wanda yake da yawa bayan za mutum ya buɗe wannan social media bai ga irin aikace-aikacen ku ba. Kuma alhamdulillahi kwankwasiya dama ta matasa ce da mata, gashi na duba fuskokinku, zai wuya a samu wani wanda ya yi shekara 40, kowa za ka ga matashi ne wanda yake in Allah yarda muna sa rai nan da shekara 50-60 ba ma wai na ƙasar to ba da yawa daga cikin kuna nan domin ci gaba da inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka ina taya ku murna, kuma ina taya ku murna da kuka zaƙulo mutane muhimmai masu daraja waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen inganta kwankwasiya da ma rayuwar al'ummar jihar Kano, kuka ba su kyauta, kuka kuma fito da su domin duniya ta gani ta fahimci irin abubuwan da suka yi, da nufin cewa su ƙara yi, kuma da waɗansu ma waɗanda suke da wasanni ko suke da shakku waɗansu abubuwa su ma su fito su jajirce su taimaka wa ci gaban wannan jiha tamu ta Kano. A wannan tsari ne kamar da kuka sani, harkar kwankwasiya mun ba ilimi babban muhimmanci, ko muna gwamnati ko muna wajen gwamnati, aikinmu ne ga baki ɗaya duk wani ɗan kwankwasiya da ya zama wajibi ya tsaya ya jajirce ya inganta harkar ilimi tun daga shi kansa nasa ilimin. Ni ma a halin yanzu na yin waɗansu aikace-aikace na abin da ya shafi harkar ilimi ni kaina. Mutum bayan kayi naka ka yi na mutanen kusa da kai, iyalinka, 'ya'yanka, 'yan uwanka, maƙotanka, ka buɗa yadda yake al'umma za su amfana da kai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a kankin kanmu da kuma yadda muka samu dama ta harkar gwamnati da kuma ƙungiyoyi wanda suke za mu taimaka wa al'umma. Wannan ita ce ta sa a yau ɗin ma na ziyarci kwankwaso zuwa ganin ɗalibai. Alhamdulillah makaranta ta Nursing and Midwifery ta yi nisa, suna nan suna karatu, suna ci gaba da aiki wanda yake wannan abin alfahari ne. Kuma muna aiki akan tsari wanda yake ya shafi yara waɗanda suka samu kansu ta harkar ko shaye-shaye ko waɗansu abubuwa da suke buƙatar kula, wanda irin wacce muka yi ta a Kiru, wanda wannan gwamnati ta jihar Kano ta wannan zamani ta rufe ta kuma tare da raguwar 'yan uwanta makarantu 16 da muka yi, muka ga ya dace mu ba da gudunmawa domin mu gina ta. Ina so in jawo hankalin mutane musamman gwamnatoci na ƙasar nan wanda ba su ma gane ma me ake ba, wanda suka tafi suna rufe makarantu
waɗanda suka shafi irin waɗannan yara suna zaton wata gwaninta suke yi, wannan ba daidai ba ne. Ina jin musu ma gane ma me ake ciki ba. Dukkanin wannan makarantu na 'yan mari ba makarantu ne wanda ko wani guri wanda suke zuwa suna sato mutane suna gallaza musu ko su ne musu wasu abubuwa ba. Mutane ne waɗanda suka gina irin waɗannan makarantu domin inganta rayuwa da ɗabi'u musamman matasa a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Wannan rurrufewa ba za su taimaka kowa ba. Ba su ma gane ba, kawai abin da ake cewa bindin alade a ruwa, wannan shi suke yi. Ina jawo hankalinsu da su je su zauna da wa'annan masu makarantu su ga menene matsalolinsu, me yaya za su taimaka musu. Yadda suke tafiyar da makarantar, duk wanda ya gani ake ɗaura yara yadda karancin abinci karwa. To yanzu wanda yake wajen abincin yake ci? Ba abincin yake ci ba, wanda ma yake wajen ballantana wanda yake ina shiga wani shaye-shaye. Wadda aka gwamnatoci irin wannan na Kano da suke cusa matasa ƙwaya su sha kuma su je su kulle irin waɗannan makarantu, ya kamata su soma tunani, domin wannan yara wasu daga ciki ba mamaki su tafi su je su farwa al'umma, kuma wannan ɗin ce ta sama aka je aka sasa wannan gurare. Kuma ya kamata gwamnatoci su je su duba kurkukunsu. Kurkukun ƙasar nan ka je ka duba ta, ba ta da wani bambanci da wannan yaran wanda ake cewa an sa musu sasari an zuba musu. Da yawa ni kaina na shiga kurkuku da yawa a cikin ƙasar nan, in ka je ka ga hamamin da yake fita daga cikin tagogin inda mun suke, ko karanka ko tinkiyarka ko saniyarka ba za ka sa cikin wannan gurare ba. Kurkuku da ake yin ta dama ana yin ta ne don gyara halaye, a yi sa gado mai kyau, a sa wani tsari wanda mutum zai karatu, a sa wani tsari wanda yake za a zo a koyar da mutum harkar addini, harkar rayuwa, a yi masa nasiha abin da ya kawo shi gurin, in ya fita kada yi da sauran sakaki. Amma zan ka shiga cikin kurkuku kamar wannan yaron ne wanda ya buɗe wannan, kamata ya ma je buɗe kurkuku, kowa ya fita ya tafi ya je abin da zai yi. Duk wannan abubuwa ne wanda suke marasa daɗi, wanda muke fara shugabanni za su gane. In na komo magana da kake ta harkar da ta ilimin, musamman matasanmu wanda muka kai ƙasar Indiya mutum 250, wanda bayan an kai su dama ne alkawarin zan je na gansu, mun tattauna da su a gurup ɗinsu, makarantu guda 4 da kuma kowane ɗaiɗai wanda ya kamata mu zauna mun yi magana, da kuma hotuna duka mun ɗauka da su domin dai mu ga matsalolinsu. Duk mutumin da ya bar gida ba zai ce ba zai samu matsala ba. Ka tafi ma wani daga cikinsu bana jin ya taɓa barin gidansa ko Najeriya ya yi kwana 10. To wannan abu ne wanda yake mun musu bayani, mun iyaye da sauran al'umma bayani, dole sai da sadaukar da kai. Duk wanda ke son ya zama wani, duk wanda ke son inganta rayuwarsa, ba za ka yi ta kana gida kana bacci kana mafarki ba. Dole sai ka tsaya ka jajirce, ka tsaya ka yi kokari. Alhamdulillahi, da rahoton da na gani daga gurinsu da wanda muka samu daga makaranta, sai mu gode wa Allah, suna nan suna ci gaba da karatu, kuma in Allah yarda nasara tana nan tafe a kansu a kanmu gabaki daya. Kuma akwai wanda suke Islamic studies da Arabic wanda su za su tafi waɗansu ƙasashe, suna nan muna ci gaba da ƙoƙarin yadda za su yi su tafi, saboda ba a irin wannan karatu a wannan ƙasa. Za mu ci gaba da bakin iya ƙoƙari mu tabbatar da cewar zamansu na can wanda aka kai su sun sami wato nutsuwa daidai gwargwado. Bayan dukkanin wannan package da muka yi, wanda yake na abincinsu, na gurin kwanansu, na karatunsu, na registration, dukkanin abin da ya kamata dai muna ba su ɗan allowance, wanda mutum ko zai sai sabulu ko zai sai wani abu wanda baya cikin wannan tsari. Saboda haka muna gode wa Allah da ya bamu wannan dama, kuma na tabbata idan wannan matasa suka dawo jihar Kano, to abin zai yi sha'awa kwarai da gaske. Wannan muna fatan iyaye da kuma mata waɗanda suke, musamman mata wanda suke da maza wanda suka yadda suka tafi, da su ci gaba da inganta ko ƙarfafa musu gwiwa domin su ci gaba da karatu yadda za su yi su gama.
lokacin da aka ɗauka shi dama maganin duk wani abu da aka sa rana kamar ya zo. Wannan lokaci sun tafi yanzu ka kirga kaga lokacin ya so maja. Wata 18 ne yanzu an ɗebe ɗaya ko biyu daga ciki, wanda nan da lokaci kaɗan za a ga lokaci ya zo sun dawo kamar inda wancan da muka tura muna gwamnati, wanda kusan duk gabaki ɗayan sun dawo suna nan suna ci gaba da ayyuka. Saboda haka mun gode wa Allah, wannan dama ce wacce take muhimmiya da muka samu ko muke amfani da ita. Kuma na kira ga al'umma duka suma wanda duk yake da dama ya yi bakin iya ƙoƙarinsa ya ga inda yake zai inganta rayuwar al'umma, musamman matasa maza da mata a wannan jiha, ko da ma dai a garinku ne ko a ƙauyenku, wajen shirya wato karatu irin na yamma da ake yi, wajen kai kayan aiki makaranta, tunda yanzu ba wani kayan aiki gwamnati take kaiwa ba, wajen kayan rubutu, kayan zama da sauransu. Duka dai abin da mutum zai iya yayi, na tabbata zai taimaka mana yanzu. A kwana-kwanan nan na ga akwai jirgi da suka fara, na gano jihar Katsina sun fara shirye su ma yadda za a yi dole kuma sai ta tallafa a wannan jihar. Bayan wannan a yau din nan ma ke samun labarin cewa gwamnan jihar Zamfara shi ma zai tura mutane kimanin 70 zuwa kasashen waje. A baya akwai wani jarumin shirin fina-finan Hausa wanda shi ma a ta bakinsa ya ce ya yi koyi da abin da sanata Ingida da Rabi'u Zakobasi na tura kasashen yara kasashen baya, ya tura na taimakawa yara a bangaren ilimi. Zan ga daɗin da za ka ce game da rabuwa al'umma su masu shiga cikin wannan tsari. To akwai ina jin ko Ahmed Musa ne ko? Akwai Adam A Zango wanda shi Ahmed Musa na ga ya tura ta wannan makaranta ta Skyline. Makarantar Skyline wanda duk ya shiga wannan makaranta kamar ya shiga Skyline ne wacce take Dubai da kuma inda suke da campus daban. Saboda haka muna gode masa da shi ma Adam A Zango, na jin ita a Zaria ne ko Kaduna State ko? A Kaduna ne. To wannan duka misalai ne wanda ya kamata mutane su ɗauka, wanda suke ba sai kayi mutum 100 ba sai kayi 10 ba, ko ɗaya za ka iya yi ka taimaka. Wannan ɗayan in aka yi sa'a sai ka ga ya zo ya zama ba alheri a kansa kaɗai ko a kanka kai da ka taimake shi ba, sai zama alheri ga al'umma gabaki ɗaya. Muna fatan mutane za su yi koyi da su domin tabbatar da cewar matasa sun sami harkar ilimi, saboda shi ilimi tafiyarsa layinsa yana tafiya da arziki da daraja da mutunci da duk wani abu za ka faɗa dai wanda yake mai kyau. Shi kuma jahilci dama saɓanin haka ne. Duk wani wanda yake babu harkar ilimi to kaga akwai matsala. Saboda haka muna fatan mutanenmu za mu daɗa tsayawa mu zage mu yi abin da ya dace. Ranka ya daɗe, a kwana-kwanan nan an yanke hukunci a kan shari'a ta Ingida da Yusuf yankin Kaduna. Ranka ya daɗe, ko za ka yi cewa na baka wannan? To, gaskiya duk wanda ya san abin da ake yi ko ya ga abin da ake, ya san dukkanin wannan shari'a mu a fahimtar mu akwai zalunci a ciki. A jihar Kano yayin da aka kawo wannan kwamiti na tribunal na mutum 3, labarin da muka samu 2 daga ciki an yi ta ƙoƙari a ga yadda za a sa su bi layin rashin gaskiya. Labarin da muka samu suka ƙi, aka canja su manyan alƙalai, aka kawo magistrate, aka kawo kotun customary, alƙali na customary wanda ba su san ma me ake ma da harkar tribunal ba, aka sa su a ciki. A ƙarshe aka zo kowa ya ga abin da aka yi, tunda ko da baka karanta shari'a ba ko law, akwai abubuwa wanda suke mai hankali ma zai gane. Kuma mun zaɓi manya-manyan alƙalai guda 7, san guda 7, banda kuma lauyoyi wanda ba su da iyaka wanda suka taimaka musu. Kowa ya yi mamaki, kowa ya yi takaici. Haka ma da aka tafi appeal a Kaduna, sai da aka kafa kwamiti tribunal appeal
kwamiti wanda zai zo yi. Ana cikin yi labarin da muka samu ma sai da wasu suka sai tikitin tahowa, haka aka yi ta bubbuga wayoyi cewar kar su zo, aka sake wasu abin ya zama dai wasan yara, kowanne sai wanda aka san cewar zai yi abin da ake so. To ni ina so in jawo hankalin masu shari'a da sauran shugabanni a ƙasar nan, irin abubuwan da ake yi gaskiya ba zai haifar wa kowa ɗa mai ido ba. Wannan abubuwa na zalunci da ake na sassa su suka kawo boko haram, su suka kawo wannan sace-sacen shanu, har kuma yanzu ya zo ya zama sace-sacen mutane. Ko yau da na je local government ɗinmu, wani dagaci na jirgwai an je an ɗauke shi 12 dare da ya wuce. Wannan 12 na dare da aka ɗauke shi har yanzu babu labari. Akwai wani dagacin ma da aka je aka gaya masa, jami'an tsaro suka ce da shi ya gudu. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, wanda kai kana zaton kai jami'in tsaro ne kai, ko malami wani mai alkali ne da kai, ko ɗan siyasa ne kai. In dai shugabanci ya ci gaba da zalunci, musamman kuma na abin da yake ya shafi shari'a, domin da yawa daga cikinmu da muke ta haƙuri a yi mana zalunci mu haƙura, a mana zalunci mu haƙura, akwai muna tunanin cewar za a je wani guri wanda yake kotunan nan za su zo su yi mana adalci. Da ya kasance babu adalci ba da za a zauna lafiya. In ko babu zaman lafiya, mutum kowaye shi yana cikin matsala. Saboda haka ne muke jawo hankalin shugabanni, musamman wannan supreme court da za mu je, kuma da muka riga muka ci, muna sa rai za su yi mana adalci. Wannan adalci shi zai kawo zaman lafiya, shi zai kawo kwanciyar hankali, shi zai kawo su shugabannin ma su samu nutsuwa. Waɗansu sai ka ji suna cewa ai Kano tana da mahimmancin da wai ba za a bar wa 'yan hamayya ba. Ma'ana 'yan Kano ne 'yan hamayya, ba za a ba mutanen da suka yi zaɓe suka zaɓi abin da suke so ba. Wasu sai su ce ai saboda Rabi'u kwankwaso. Ba a siyasa saboda wani mutum guda ɗaya ka ce wai ba za ka yi gaskiya ba saboda shi. Kuma waɗansu ba su sani ba, da yawa an waye gari wa'anda suka ci Kano a baya tun da Buhari so mu zaɓe, kullum yana cin Kano in ban da wannan zaben da ya wuce, amma kullum yana faduwa a Najeriya. Sannan wanda suka ci Najeriya kuma su ma sun faɗi Kano kuma suka ci Najeriya. Duk mutane ba sa yi, sai mutum waye mai da kansa ya zama sai shi abin da yake so, dole haka za a yi da yana da mulki. Ya manta jiya bai da mulki, yau yake da mulki, gobe kuma ko ina so ko baya so wani ne zai yi mulki. Saboda haka mutane ana ta tura mutane bango, mutane suna ta Allah ya isa, mutane suna ta nuna damuwa, amma shugabanni kamar sun shagala da cewar ai su sai yanda suke so za a yi, lokacin su ne. To wannan muna ganin ba daidai ba ne. Ya kamata kowa ya shiga hankalinsa, da mu da ba ma gwamnati, da wa'anda suke gwamnati, da wa'anda ya kamata su zama alƙalai. 'Yan sanda ya kamata yi su zama alƙalai, hukumar zaɓe kamata yi ta zama alƙali, alƙalai na kotuna kamata yi su zama alƙalai. Rashin yin haka shi zai ta kawo matsala, kuma kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa in aka ci gaba da haka. Allah ya sauwaƙe. Idan muka dawo magana akan gwamnatin jihar Kano, kwanakin nan shi mai girma gwamna yana magana akan masu tuka babur mai kafa uku a tsayi da sai, cewa suna leƙa hotunanka a jikin ababen hawa, su ba sa masa kaya. Saboda haka ya yi gadojin ƙasa da sama kuma suna shiga su fita kamar kure, sai sun biya haraji kuma su yan nasara sun rashin ba. Kiran kai daɗe wani irin tanadi aka yi waɗannan da suke daga tutar kwankwasiya a yanzu, ko kuma idan Allah ya bawa abba gida nasara a kotu? To, ka san lokacin da ake karɓar kuɗaɗe a gurinsu muka yi magana, aka ce an dakatar. A cikin bayanan da na yi a wani lokaci baya na yi magana ce ta lokaci kawai zai dawo, domin abin da yake ransa kenan.
kuma gashi ba je ko ina ba ya dawo da wannan tsari. Ba ma dawo da wannan tsari ba, ya dawo da ita da baƙaƙen maganganu waɗanda suke mai hankali bai kamata yi su ba. Ai nasarar da za shi gida yana da hankali, ya san abin da ike yi, amma shi wannan soko ne. Ba duk abin da aka faɗa ba siyasa ba ce, ba tsari ba ce, ba daraja ce ga gurin shugaba nemi mutane waɗanda ya kamata ka taimakawa talakawa. Duk mutumin da yake jan keke napep, wannan shi ake cewa talaka. Mafiya yawan matasan nan babur ɗin nan ma ba nasu bane, wani ne ya saya ya basu suke tafiyar da shi, kuma a ciki suke ɗaukan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, suke kula da iyalinsu. Dukkanin irin waɗannan abubuwa ne wanda suke na takaici, na rashin jin daɗi, wanda bai kamata shugaba na kirki mai daraja ya faɗe su ba. Saboda haka ni ba abin da ya ɓata min rai ma ba ma wai ma i dawo da kuɗin, dama wannan ni na san za a dawo da su kuma na faɗa. Amma babban abin ɓacin rai shine shugaba ya fito ya ci mutuncin mutanensa, ya faɗi maganganu na ɓatanci. To kuma dama halin kenan, tsarin kenan. To kuma kana so kuma su zo su sa hotonka, to dai da za su sa hotonka. Ai ba za ka ci mutuncin mutum ka nuna masa kai maƙiyansa ne, sai kuma ya zo shi kenan sai ɗauko hotonka saboda shi ba shi da zuciya, shi ba mutum bane, kuma sai ya liƙa yana yawo da kai, ma'ana yana son ka. Ai ba haka ake ba. Saboda haka mutanen nan gabaki ɗaya sun canja alƙiblar siyasa, sun mai da ita wani tsari wanda ike wato na kashe siyasar gabaki ɗaya, na kashe dimokuraɗiyyar gabaki ɗaya. Na farko dai yayin da aka ɗauko mutane 'yan ƙalilan maƙiya al'umma aka ɗora su a kansu ta ƙarfi, an waye gari abubuwan da suka faru a kan gwamnan jihar Kano, kamata inda da daraja shi kansa ce ya bari. Abubuwan da suka same shi in bai bari ba, inda da shugabanci mai daraja da sai a kira shi a ce ka bari. Idan wannan ba a yi ba, jama'iyyarsa idan da tana da daraja sai ta kira shi ta ce ka bari. Haka kuma majalisa, haka kuma kotuna, haka kuma manyan gari masu daraja da sauran mutane da wanda abin ya shafa, duk ba a yi ba. Har aka zo kuma aka sake ma lale aka zo a wannan lokacin ma kamata inda da daraja waɗannan jerin al'umma sai su zo su ce da kai shi ka dakata. Duk wannan ba a yi ba. Aka yi ta tafiya, aka kai tafiya, aka kai wani matsayi kuma a wannan matsayin na cewa wata gaba na cewa za a sake zaɓe. Aka zo aka ce aka sake zaɓe a wannan dama ce na cewa a ɗauko wani je kaka kawo kowaye ka zo a sa shi, amma kai saboda kar fuska ta rinka jeruwa mai kyau da mara kyau, kana ɓata mara kyau, ka zama amfil, sai a ce to shikenan. Kan banda Najeriya ni na yi imani ko a Somalia ba za a yi haka ba. Ba inda za a yi wannan a duniya, shugabanni kuma su yi mursisi, shugabanni su dauna ba wanda ya isa komai. To duk wannan abubuwa ne wanda suke na takaici suke faruwa. Mu dai a Kano ko shakka babu an zalunce mu, an yi abin da yake bai kamata a yi mana ba, an nuna mana rashin ƙauna da rashin so, inda za a zo a tirsasa a ce dole sai mun naɗa muku shugabanni. Kana da damar za ka ba kowa aiki, to ko da aiki ne akwai mutumin da bai kamata ka ɗauko shi in kana gwamna ka ce wannan kwamishina ba ne, ko kuwa kana shugaban ƙasa ka ce wannan ministan ka ba ne. Dukkanin irin wannan abubuwa ne wanda suke na takaici, kuma na son shugabanni su sani ba wai magana ce ta PDP da APC ba, magana ce ta al'ummar jihar Kano. Sun yi abin da suke ganin yayi musu daidai suke so, shugabanni sun zo sun take, sun yi amfani da damar su sun bankare cewa dole haka ake so. Da su waɗanda suke dama maƙiyanmu na nan, da kuma maƙiya waɗanda suke a waɗansu sassa na ƙasa, kowa ya zo ya bankare dole, ko muna so ko ba ma so haka suke so. To wannan ina fata za a yi hattara da yadda abubuwa suke tafiya, domin mu mun sani irin wannan abubuwa sa jawo wa ƙasa alheri ko kaɗan. Kamar yadda aka yi ƙara kotu, jam'iyyar PDP tana ganin an kwace mata. Shin idan Allah ya ba ku nasara a kotu, haka ya zama gwamna, za a yi ramuwar gayya ne
abin da aka yi ko kuma za mu yi da hankali kan yi wa kuma abin da ya kamata. Ai mu abin da muka sani shine ayyuka waɗanda mutane aka jiwa alƙibla a halin yanzu, wanda kullum nake cikin mamaki da yadda a ɗan ƙanƙanan lokaci, saboda sannan na bar gwamnati shekara ta 2015 na ɗauka al'umma sun gane meye ci gaba, na ɗauka mun ɗora jihar Kano a kan layi na ci gaba, amma sai gashi ba a je ko'ina ba. Yanzu garin nan ma ka je kana yin maganar wuta ma, street light na ɗauka duk wanda ya zo ya kashe wuta a jihar Kano in an ce ya fito ma ba zai zaga Kano ba. Amma kaga ɗan lokaci kankane waɗansu sun zo duk wani abu na ci gaba wanda zai taimaki jihar Kano an juya shi. Ko mutane ba sa iya magana, mutane ba sa iya ɗauka wani mataki, kowa ya yi shiru. Wani magani yake ma shikenan wuta ta daina zama a jihar Kano, amma an daina ci gaba shikenan, haka abu ya taso shikenan kowa ya ɗauka haka za a yi. Wannan in Allah ya yarda, in Allah ya sa gwamnatin arziki ta dawo a jihar Kano, dole abubuwa waɗanda suke muka ɗauko su na harkar ilimi, harkar wutar lantarki, harka ta asibitoci da sauransu, duk abubuwan da muka yi an juya su, wasu an basu shekara hudu da watanni ba a yi ba, sai kuma a kawo su. Yanzu ana magana almajirai mun yi doka tana nan a ƙasa, almajirai mun kawo taimako duka mun ba mutane, an buɗe makarantu, kar ku shigo mana ba cikin tsari ba, kar a fitar da waɗansu daga jihar Kano. An yi azuzuwa, an yi komai, al'umma ta karɓa, har ma wanda suke da cututtuka, waɗanda suke ko da rauni haka na jiki, wanda suke bara, duka mun ɗauka su mun sa su a layi, mun yi doka local government a kula da su da sauransu, kuma kowa ya yarda ana yi. Amma yanzu sai ka ji an ce an sako wani tsari kamar har abada ma tarihin ma da aka yi shi an shafe shi, kenan mutane ba za su iya tuna ba. Kwanan da wani ke gaya mu, wani ko malamin jami'a ne yake ba da misali a mai tattalin arzikin ƙasa a jihar Kano, an yi wani gwamna ya je ya buɗe daji, ya yi gidaje, mutane sun samu aikin yi. Profesa ma tsoro yake ya faɗi gwamnan ma da ya yi tsoro yake ji, gani ke kamar gobe kana profesa a jami'a kana ba da kwatance, wani sai ka ce a wannan aka yi shi shekara 2000 da suka wuce. Haka muka samu kanmu, kun yi tsoro ma mutum ke ce ai Rabi'u kwankwaso ya buɗe gida, ya yi guri kaza, yi kaza, haka ake tattalin arzikin ƙasa irin na zamani kaza, dan Rabi'u kwankwaso ya ji daɗi, ya yi alheri, dan ya ba wa'anda ba sa suka ƙi haushi, dan kuma nan gaba wanda zai zo shi ma idan an babbaci sunansa. Mutane jikinsu ya yi sanyi, sai ka ji mutum na faɗan maganganu ya ta wani zagaye, 'yan kasuwa gani mutum gani ke yi duk wannan cinikin da aka yi kawai haka dama duniya ta zo ko haka. Mutane wanda sun kashe komai sai kansu suke so, sai yanyanka fulotai kawai ake yi, ko ta ina mutum ya je ya sayar da makabartu da makarantu da asibitoci da masallatai da kan hanyoyi da duk inda aka samu da badala. Ko da na je kwankwasa din nan, badalan nan ga baki da wadansu sun rufe ta, wasu ba sun bude, ba kunya ba tsoro, akan badala ake kafa karafa. Dukkanin irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, marasa muhimmanci, wanda bai kamata a ce shugabanni suna yi ba. Saboda haka nake jawo hankalin al'umma, ya kamata masu hankali su tsaya a matsayin suna da hankali, su yi abubuwan da ya kamata. Wanda yi daidai ya yi daidai, wanda bai yi daidai ba bai daidai ba. Kuma ina gaya muku ne matasa, akan ku ɗauko irin wannan tsari, haka ake yi na gwamnati. Dimokuraɗiyya ba hauka ba ce, dimokuraɗiyya ba aikin soja ba ne, amma duk yanzu abin ne ma yake kuma ya zama haka. Kullum jihar mu daɗa lalacewa take, kullum talauci daɗa faɗuwa yake. Mutane za ga an ja su a rediyo suna ta faɗa, suna ta zagi, suna ta faɗan maganganu, wadan suna zaton wannan kawai ma a rabu da su mahaukata ne, saboda wadan suna da mulki a hannunsu. Muna fatan Allah zai kawo mana sauƙi a wannan jiha tamu. Sun ɗauke su sun je sun kai su can, wataƙila ba sa ba da kokobo a gurin,
wataƙila malaman su suke samu wanda ma suke ci da wannan yaran nasu. Saboda haka dole a yi. Yanzu labarin da na samu akwai wani abin coincidence ji bature a kwankwaso, ƙauyen kwankwaso, yaro ya tafi a rediyo ma an faɗa, na bincika kuma wajen su suna ji don haka ne, ya ɗebi na neman za je ya karkashe mutane da iyayen nasa da wanda suka je suka tsare su. Duka irin wannan abu ne wanda yake yana nan, wani yana nan ya sha giyan mulki, shi bai ma san fa abin da ake ba, shirmansa kawai yake. Da irin wannan abubuwa mutane shugabanni sai sun farka, sai sun bincika me ya abu. Oke, to ka kashe wannan, to me ka kawo sabo? Duk ka je ka tarbatsa su. Iyaye sun dai da yan uwa sun kai yaron su a rike su saboda hadari ne a al'umma. Kai ka je ka ce a sake shi, an sa hukuma sun tafi an je an dura su a talabijin suna shan wahala. Ina ma wani zai je ɗauko hoton kurkuku ko a Kano ko a ina ne, ka gani me bambancin su da wannan yaran. Inda wani bambanci sai dai wannan sarƙar da aka samu su. Da aka ake ta fama. Haka rayuwa muka samu kanmu a halin yanzu na mutane shugabanni da ya kamata su kula, ba sa kula. Ranka daɗe, a yawan shirarka da ake yi da kai kana yawaita maganar ilimi. A gwamnatinka ka yi ya daidai gwargwadonka a gwamnatinka da ta gabata karo biyu. To a wannan gwamnati gashi sun gabatar da ilimi kyauta dole, wanda sabanin a gwamnatin ka sa kana ganin cewa wannan magana da wannan gwamnati take magana zai fi na lokacin gwamnatinka ba, duba da gwamnatin jihar Kano a halin yanzu tana maganar ilimi kyauta dole? Ai ka cire dolar nan ka sa ƙarya. Ilimi kyauta ƙarya. Ina azuzuwan da suka yi? Ina malaman da suka ɗauka? A ina suke ɗaukan mutane wani dole? In yau yanzu duk ɗan jihar Kano ya ɗauki yaransa ya je ya kai su makaranta, a ina za su zauna? Ina malaman da za su ɗauka? Duk ƙarya ce kawai. Babu wani maganar dole. Abin za ka zo ka yi, ai mu da muka fara ma harkar ilimi kyauta a jihar Kano, ai sai da muka yi ta gine-gine, sai da muka kawo tsare-tsare, muka ɗauki malamai, muka samu malami sama da 21,000 wanda muka raba su a makarantun nan, College of Education Kano, Federal College of Education da jami'o'in nan namu. Muka je muka ba da training ɗinsu, wanda duk sun gama an da NCE ɗinsu suna nan suna aiki su, a maimakon mu ce mun kore su a lokacin nan. Muka ɗauki malamai, muka inganta albashinsu da promotion da kuɗin abin hawa, rance da abubuwa iri-iri da ciyarwa da sai ka ce dole. Yanzu waye mahaukaci? Duk wanda kake zaton wai mahaukaci ne bai san muhimmancin makaranta ba ya sani. Amma yanzu ka tura yaranka rabin makarantar suna zaune a ragowar rabin ruwa na zuba, ko ka je ka ga makaranta aji bulo ɗaya ne mai aji guda biyu. Duk irin waɗannan abubuwa su ne waɗanda suke jawo abubuwa waɗanda suke hana iyaye tura makaranta. Ai da tsarin da aka ɗauko shekara 4 nan, da Allah ya sa sun ɗauki wannan tsari sun ci gaba da shi, ko shakka babu da yanzu mun wuce inda muke yanzu. Amma suka kashe tsarin gabaki ɗaya, sai suka zo suka ce wai dole wai kai ilimi kyauta dole. Duk ƙarya ce, kowa ya sani, yaudara ce. An kai daɗe lokacin da kake gwamnati ka ɗebi ɗalibai ka fitar da su ƙasar waje. A lokacin ana ta kira akan a inganta ilimin gida, akan a nemi haƙurin su kuma yanzu muka ji suna kuka da cewa an rufe makarantu na gaba da sakandare akalla guda 13 ko 16. Kenan wannan ce ta sa kuka yi hangen nesa kuka fitar da ɗaliban waje domin in sun je a can za su gama a kan kari su dawo, ko kuma wata hikima ce daban. Kaga shi harkar ilimi, gyara ilimi a gida shine farali. In ka riga ka gama to shi kuma sai ka ɗora a kai. Kamar ginin nan ne ka zo ka yi shi da bulo, in ka gada ma sai ka zauna a ciki, amma dai ya kamata a ce kana da ginin. Harkar ilimi mun inganta ta a gida, mun yi abubuwa iri wanda ba a taɓa yin su ba a jihar Kano. In ka duba wannan jami'o'i guda biyu, ka yi jami'o'i, ka ɗauki jami'o'i na federal government
kama daga Sokoto zuwa ABU Zaria zuwa Maiduguri zuwa Alkalam, ka tafi ka gina musu azuzuwa ko kuma in ce wurin kwana na ɗalibai 300 don su ɗebi yaranka, ka kwashe ka je ka kai, ka je ka ɗebi makarantu na kuɗi tun daga ita kanta Alkalam ɗin zuwa Ignadian zuwa Bells University zuwa Christian University zuwa Abti, duk wanda sai 'ya'yan masu manya-manyan masu kuɗi ne suke zuwa irin wannan makarantu. Yanzu waye yake tunanin yanzu kuɗin ma da suka yi ma cikon da za a biya ba mun tafi ba a biya musu ba. Ai duk sai ka yi abin da ya dace, sai ka tafi hawa na 2 sai ka tafi hawa na 3, haka ake ta tafiya. A harkar ilimi kowa ya sani, duk mutumin da ya zaga birnin Kano ya zaga ƙauyukan Kano ya zo ga garuruwan Kano zai ga stamfi da muka je muka sassa na harkar ilimi, kuma ilimi ya inganta, mutane sun shiga. Amma muna da shekara 4 ba za mu zauna mu ce a'a duka wannan ɗin da ake na gida ya isa ba. Ai wannan ɗori ne, kamar kana da abinci ne ka kawo ka ce kana son yaji ko ka sa man shanu ko wani abu a kai. Wannan shine tsarin da muka yi a lokacinmu. Amma yanzu tsarin ma na ma ilimin gidan ma yana ina. Har yanzu fa yara suna nan ana maganar an ce kar a biya kuɗi, amma ko ba wa makarantun abin da ya dace. Wanda wannan sanda muka zo gwamnati 1999, makarantar da na fara zuwa ta 'yan mata ta Kwa, hostel ɗinsu babban hostel ne haka, za ka shigo misali ta gabas, za ka shigo ta yamma, katon hall, ɗakuna, gadaje dama, gadaje hagu. Amma ƙofar shiga an ɗauke ta an jingine ta a bango, ta gabas ɗin, ta yamma ma an ɗauke ta an sa ta a bango. Gadaje watakila zai ɗauki guda 50, bai fi guda 3 ne da gado ba, shi ma guda gadan sufurin ɗaya a bangon hagu, sufurin ɗaya a hannun dama, sufurin ɗaya a ka, sufurin ɗaya a kafa, suna lilo. Sai da aka tsaya muka gyara wannan abubuwa, muka hana biyan kuɗin makaranta ko muka ringa ɗaukar kuɗi muna kai musu duk kwata. Aka gyara makarantu, aka yi komai, kafin mu tafi da wannan abubuwa an gyara su. Amma Allah ka mana kaddara a halin yanzu a jihar Kano ba ma nake magana ilimi. In kaga kawai an magana ilimi sai yaudara, za a bada abinci, a nan ke wani abinci ake bayarwa. Da an ce ana bada kaji mutumin da bai ci ya ƙoshi shi zaka ba naman yankan kaza. Wai hadda ƙwai ake bayarwa. Ana ta yana a raɗe musamman a ƙasashen kuɗi cewa idan ka samu yanki a 2023 kana da bambanci ta arewa da Ai yanzu ba mun yi mulki a Kano ba? Abin ma ko ina ne yake kuka? Shi ne nake cewa musamman ne gwamna a Kano. Ai ko ina an baza aiki. Ba ta local government da za ka je ka ce wai ita yau an ware ta. In kana yi. Najeriya ce. Amma kana magana misali harkar ilimi. In ka ce duk yaron da yake Najeriya sai ya je makaranta, mafiya yawan 'yan kudu dama suna zuwa makaranta. Mu a nan ka zo ka ce kowa ya je makaranta, za ka gama aiki ma nan yake. Kuma in ba ka gyara nan ɗin ba, matsaloli za a ta samu. Matsalar Boko Haram, ko ɗan kudu ne kai ko ɗan arewa ne kai ko waye, ta shafi kowa. Amma ka gani kin ganta a asalinta da yadda take tafiya a arewa ne. Mafiya yawan satan mutanen nan da ba mu santa ba, amma yanzu an zo ita nan arewa ita ce headquarter. Di yana da alaƙa da rashin adalci, yana da alaƙa da talauci, yana da alaƙa da jahilci. Duk wani abubuwa in kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ba kai adiresin ɗinsu ka gyara su ka saita ba, ai babban matsala. Ko ku yan kwankwasiya reporters ɗin nan, ai mutane kun zama mutanen kirki ne bisa dalilin da yasa da kuka taso a gidajenku har kuka je kuka samu dama kuka yi makaranta. Za ka yi reporter ne baka da ilimi? Sai kana da ilimi za ka yi reporter ko? To shikenan ka zo, duk da ba wani allowance ake baku ba na wannan aiki da kuke, ba mamaki wani na sai da kaya wani a guri, wani na yin wani aiki a wani guri, duka haka fa ake ta gungurawa. Tunanin cewa Najeriya za a zo a gyara ta, jihar Kano za a gyara ta hau kan layi wanda ka ba da gudunmawa yin hakan, kuma dama idan ta zo ku amfana. Ko ba haka ake ba? Dan kwankwasiya reporters mahaukaci ne? Ai ba mahaukaci ba ne. Da yake yi kyauta, ai akwai goal
akwai inda ya sa gaba yanda yake ganin in aka yi nasara shi ma zai nasara. Wannan mutanen kuskuren da suke yi shine suna zaton su kadai ne mutane za su ci mutuncin al'umma su wulakantar da su sa su a jahilci da yunwa su tura musu kwaya su sha ko ba sa sha kuma a so su. An taba yin haka? Wannan ita ce rashin hankalinsu. Kuma ba haka ake ba ai. Wanda suke sa hoton Rabi'u kwankwaso a jikin a daidaita sahu da wanda suke sa a motocin da wanda suke sawa a gidansu biyan su albashi ake yi. Amma yanzu an ɗauki ɗanka an kai shi ƙasar waje ya je ya ilimi na kula da gidanka, in baka sa hoton kwankwaso ba sai Allah ya tsine maka albarka ba ka cikin abin nan. Karewa ma yanzu unguwar da aka ce ga wani sita mun gina an ɗauke shi an kai shi wata ƙasa ana biya ma kuɗi ana ci da shi ana sha da shi, yara suna yawo da tire nan zukuɗin nama zukuɗin shinkafa zukuɗin waye shinkafa yar ƙasar waje ba wanda zai bi ka sun bita an ba sa ci anan sun bita ƙasar wajen suna zuwa suna ci, sai kuma kai uban yaro ko uwarsa ko ɗan unguwarsu sai ka ɗauko hoton wannan rubabbun mutanen kasa. Ai a hankali ma sai ka rasa ma wani fa in ya samu mulki na zaton wato haukacewa yake. Kai baka yi abin da za a so ka ba ta ina za a so ka, kuma sai ka zo ka ce waɗanda suke abin da za a so su kuma kar a so su saboda kai kana da mulki, kuma sun manta mulkin na demokuraɗiyya ne. Muna da dama da za mu yi magana, kowa yana da dama da zai magana. Constitution na Najeriya da ya ɗauke ka ya baka har aka cewa da kai gwamna har ake cewa kafi mu asali ne kafi mu fitowa daga babin nan kafi mu yasa riga ne da hula da sanin gobe da jibi kawai shikenan da an ce an dauke ka kuma wani musamman akan yanzu ma gwamnatin ta sata ce, kowa ya san shi ma ya san ba gwamnatin sa bace. Duk abin da yayi wannan a lahira sai ya ci duka, ba lokacin sa bane. INEC za ta faɗa abin da za ta faɗa, police zai faɗa abin da zai faɗa, za a tafi alƙaliya ta faɗa abin da zai faɗa, amma su sun san gaskiya ai. To balata na Allah, duk abin da za ka yi a zalunci ka zo kana wai kai a zalimi ka zo ka kwaci mulki mutane ba sa son ka. Kafin kai ni 2003 ba a zo an yi zaɓe a Kano ba na ta hayaniya a nan. Ai dariya ne kawai na tafi na gidan wanda ake cewa ci zaɓe na je na ce ga mu mun zo. Zama muka yi babu ko wutar lantarki babu a gidan aka sa mana a ci balbal. Na zauna da shi wanda su wannan mutanen muka yi musu murna. Ai haka ake yi. In Allah ya sa ka yi abin da jama'a suke so sai ka dawo. Da muka tafi shekara 8 ba mu dawo ba? Kuma dawowa ta wani style na wani tsari na musamman muka zo da ƙarfinmu muka dira. Abubuwa suka zo suka canja a Kano kamar ma abin da Bature ke cewa miracle. In banda an zo duk wannan abubuwan an yi da yake suke cewa an yi yan addini ta sahu sun yi gada duk gadojin da aka yi na banza ma wanda suke ba su da wani ma'ana. Ko yau na biya ta gurin wannan gada da ake yi mai ciko din nan kamar hana sallah, na ji na gani na ga inda aka yi ta za ta dira a gidan mutane, an ji an rushe gidan sarki, gidan da ake cewa wajen $250 million ne an ba shi naira miliyan 4 da ɗoriya. Me wannan kuma har alfahari ake ana an rushe. Za ka dawoma cikin mulki ne kama ji shekara 4 ka ƙara ma ta shekara ka kai ta shekara 4 sauran shekara 4 ka nawa ma a duniya kai shekara 80 da wani abu za ka yi abin. Irin wannan mutane shagala suke su lalata su dauka cewar duk sun gama da mu nan fa, gani suke sun gama da mu kwata-kwata. Wasu ma sun fara rigima ne tun ran da aka yi zaɓe, tun ma kafin a zaɓe su sun san za su ci zaɓe saboda sun shiga riga arziki suka soma rigima, zato suke za su gama da mu kafin lokaci kaza an gama. Ai kujerar ce. Yanzu gashi Allah ya sa Allah ya ba mu yawan rai da lafiya. Kuma kullun darajar sai da duwa take, ba ma a Kano ba ko ina, saboda wannan tsarin haka jama'a suke so. Ba wanda yake son ya kwana da yunwa, ba wanda yake kwana da talauci, ba wanda yake so ƴaƴansa suna shan kwaya ga makarantu ko kuma ma babu ma makarantun za su je shiga. Duk wannan abubuwa ne wanda ke aikin gwamnati ne, aikin al'umma ne masu shugabanci al'umma su nuna soyayya. Talaka da ake tarairayarsa don Allah kaji don Allah zo kaza, ba ka ake kamfen ba a zaga ta faɗan ne muku kaza ko zan muku kaza ko waye kaza. Yanzu abu ya juye wa yanzu ƙarfi shine a ƙwace kawai, sai ka ga mutum ya keta gyatsa shi ya ƙoshi shi kenan ya fito ai shi dole sai a yadda yake so.
duk irin wannan abubuwa ne ba sa karko, ba sa tafiya yadda ya kamata. Muna fatan yayin da muke irin wannan shawarwari, muke ba su shawarwari, za su yadda, za su ɗauka domin su kyale al'umma a sakan musu mara, jama'a su samu ci gaba. kamar yadda muke samun kwanan wajen mutane da yawa wanda aka sani wani abu suka faɗi cewa shugaban ƙasar mu sai kayan takarar Najeriya kai muka sa gaba tashi nake gaya maka, ai duk wani magana ce, duk wanda ka je na cewa in Allah ya yarda sai ka zama shugaban ƙasa, ba da kai yake ba, da shi kansa yake gani yake in ka samu zai samu sauƙi. Ai haka magana take, ba wai kawai dan na fito daga garinmu ko kuma ga irin kamata ko ga kai kowa kansa ike dubawa, ike tunanin da shi. Na ce kai kana magana kai kanka da iyalinka da unguwarku da state ɗinku da sauransu, ana ganin wani in ya samu za a ci gaba, wanda kuma dama haka 'yan siyasa ya kamata su yi. Ka fito a yi takara ta ideas, in ji Bature, kai me za ka yi, ni me zan yi, ko kai me kai, ni me na yi, al'umma ɗora a kan sikeli su zaɓa. Ita ce siyasa ko ina a duniya. Ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, kaga duk ba wanda yi kenan. Ko kuma zan ce a'a na yi kaza, na yi kaza, in na zo kuma zan yi kaza, zan yi kaza, kuma shaida ta gashi nan abin da na yi. Saboda haka waɗannan su ne abin da suke sa mutane, duk wanda ka ga mutum ya leƙa hotonsa a jikin gida, a jikin shago, a jikin babur, a jikin mota, wannan mutum yana cewa wannan mutumin nan ni ina son sa, ina yi masa fatan alheri, Allah ya sa ya samu, kuma ƙarshe ba nan ya tsaya ba, ko ya faɗa da baki sai ya tsaya ana, amma zuciyarsa sai ce ina sa rai nima in ya samu zan samu. Shine wannan baya fitowa ya faɗa. Wannan 'yan babur da suke gari, abin za ka kawo wani tsari yadda za su mallaki nasu, abin za ka kawo wani tsari ka so bas ko ka so taxi ko ka so wani abu ka yi program ka ce su kawo maka 100 kaza ko wanda za ka ba su, daga wannan su ma su yi gaba su zama mutane wanda suke za su rike kansu. Ko da ake haraji, ai ba mai karamin karfi ake haraji ba. Shi sa lokacin da PRP ta zo ta ce a daina biyan wannan kuɗi na mai unguwa, a daina biyan jangali, ganin wa'annan mutanen taimako suke nema. Amma kana da jibgegen ma'aikata ko kana da wani jibgegen aiki ko kana waɗansu abubuwa wanda suke, to shi kenan sai a karɓo naka. Yaranka kana biya musu miliyan kaza a makaranta, to shi kenan ka kawo rabin wannan kuɗin ga 'yan uwa nan talakawa waɗanda suke su kuma wannan aje a sai chalk, a sai waye da wannan haraji. Haka ake yin gwamnati, yadda yake kowa zai zauna, kuma duk wani wanda yake zaton ko kana da mulki ko kana da kuɗi kai za ka zauna lafiya, amma talakawanka suna cikin tashin hankali, wannan shugaba bai ma gane ba. Shi sa ake ƙoƙarin na ƙasan su samu su ji daɗi, ko babu wanda aka haifa da cewar wai kai dole kai ne mai shi ko kuma kai har abada za ka samu. Inda duk haka ne da yawa daga ciki wanda ma suke da shi don yada bin samu ba. Kwanan nan ko kuma a cikin wannan sati ne muka samu labarin cewa kotu ta soke masarautu guda 4 da aka kirkira a jihar, amma a yau sai kuma da tashi wani sabon labarin cewa gwamnan jihar Kano ya turawa majalisar cewa ta ƙare bashi dama domin ya sake wannan. To, duk harkar da ba gaskiya a cikinta, duk harkar take ta zalunci ba da za ta miƙe. Mutum ne yake yawo da goal post, in waccan bal yana so ta shiga sai je sa ta ana, sai ɗauko ta sai sake tafiya, sai je inda ta yi wani wurin a sa. Abin da suke kenan. Yanzu sanda haka kotu ta zo ta ce ita kan majalisar kar ta yi dokar korarsa, ya yarda da ita ko bai yarda da ita ba. Aka ga kowa yawan nan tafi yake ta yi, an yi nasara, bayan kuma wannan ɗin ba nasara ba ce. Sanda aka zo nan kotu
wanda aka zo aka yi abin da aka yi a Kano aka ce shine ta yarda duk abin da aka yi na zalunci a jihar Kano ba daidai ne. Wannan zalunci mutanen Kano ƙarya kuke ko wannan muga wanda muka sa muku kantoma. Ai ya so wannan aiko ko bai su ba. Har waɗansu tarkace muka gani a kofar gwamnati an tafi ana da ka ganin su yaƙe suke su ba sun san ƙarya ne. Aka tafi Kaduna sun san abin da za a yi tun an gama shiryawa suka je suka yi aka je aka zauna aka faɗi abin da suke yi suke so. Sun ce ba su yarda da wannan ba sun yi ƙarar ba su ci ba? Ba su yi ƙara ba cewa suka yi wannan ya yi daidai. To wata kotu to wannan ita ce babban matsala a duniya gabaki ɗaya in dai shugabanni ba za su yarda da hukunci ba ko kuma su masu hukunci za su yi abin da yake na rashin gaskiya. Duk wani ɗan Kano na ƙwarai yana so a hargitsa wannan masarauta. Ai a ko ina ana neman shugaba wanda za a ce wannan shugaba ne mai daraja, wani abu zai taso wannan daraja sai ta shafe ka. Wannan gutsutsurawa da aka yi, ai sarki nawa kowace jiha a Najeriya sarakuna za ka je ka tar da su, wani ma an faɗo garinsa ba za ka sani ba. Amma darajar jihar Kano ba wani gwamna wanda yake mai daraja da zai zo ciya sassa da sarauta, ko kana sarauta ko ba ka da sarauta ko kullum abin da muke faɗa ba sarauta ku tsaya nan, mu yan siyasa mu tsaya nan. Ai kaga su yan siyasa yanzu da suke gwamnati ba su tsaya nan ba, sun shiga cikin sarauta sun bata, sun tafi cikin malamai sun duk wanda muke gani masu girma sai a shiga a je a zage su malamai, sun tafi gidajen malamai sun farfasa sun hada fada. Yan kasuwa mutum kuma yanzu komai sanda kake wannan tsarin na wani abu dole ranka a ɓace ki, domin zaka je ka kasa ba za ka sayar ba. Yanzu ya kai ma kungiya fa, ka duba yan kawa din nan sun shirya komai a cikin ma wa'anda da a lokacin suke goya musu baya ga wanda suke so, amma aka je gwamnan house aka je aka naɗo wani, aka tafi aka je kantoma dan uwansa, aka tafi aka je aka kai musu shi can. A yanka ba fannin me sai da tattasai da tumatir masu ya naɗa masu wanda ake so. Kungiya kai mu mana da ka ba wannan ne suka zabe ka ba? Yanzu suka tare suka ce a sake musu wani, ba kai suke so wani suke so, sai ka ce dole kai duk aikin da kai a kwakwasiya reporters din nan in suka ce ba sa son kai to sai kai yaya? An gada mai daraja ne kai kuma na san mai daraja ne sai ka haƙura, ko ba za ka haƙura ba? Ka sa ka haƙura. Ai haka ake shugabanci. Amma mutum ba zai zo ka ce wa kai dole sai ka ɗora kanka akan mutane ba. Ba haka ake mulki ba. Inda haka ake yi, Rimi ya faɗi zaɓe a jihar nan, ya faɗi ya haƙura. Ni ma ina gwamnati, ina gwamna a nan gurin aka zo aka yi zaɓe aka yi hayaniya aka ce gashi ai dariya ne ce zo ka karɓa. Yayi kuskure kuma a gurin yake cewa ka dawo ka karɓa. Na ce Allah ya karɓa kuma shi Allah ya karɓa.